Suck enemies, I'm all about my enemies. Suck enemies, I'm all about my enemies. Fuck a ear, back a ear. Saboda música ita ear. Mr. Pulaski. Wayo, it's all about my enemies. Ya ne baba. Allah wari, ka koya min shaye-shaye mai tsada ka banna a wahala. Ina daga kudin koken. Karka da mu ina da koken daga Colombia su kawo mu. Da karfi ne wallahi. Allah makareci, ina take to. Kai? Me karfi ne. Dole mutumin na, dole. Ana tare. Kuci sun uba. Kuci sun uba, wallahi ita ce kwa. Kai ta shi ga gani. Suck enemies, I'm all about my enemies. Suck enemies, I'm all about my enemies. Fuck a ear, back a ear. Saboda música ita ear. Mr. Pulaski. Gai ko? Ka babara. Wannan mai karfi ne. A can maka wallahi. Ai wannan mai kyau ce. Ai na ga ma wannan mai kyau ce. Dole. Ku pensa ni dole. Wannan bayi bane ba Allah ai sai ka dorkar da mu. Sikiya. Me haka kun zo kun wani tasi zaki tafi? Gaskiya kai mugun da gigi ne. Kuna sai kuna jin tsoro. Allah zauna rabu da shi. Kai ka san ma'aikata suna zuwa gurin suna kawo hari. Dan me za ka yi wannan shigar? Wallahi. Yanzu mu da dan sanna yana da sike na mun kama ki kenan. Buga ma bulo zamu mu kashe kaman kashe banza kai. Gariya kina yi wallahi tallahi. Banza jawo kawai. Ka jira mana irin wannan shiga ba ma so wallahi. Ka daina kawai. Ka daina. Haka ne sike no ke rubo turiya da Allah ki mun suru. Ba ma san irin wannan wallahi. Dan kai ne ka tana buga ma bulo. Sike no ta huse. Yanzu ba me kina yana wannan menene wannan? Kai wannan tafi karban kanka wallahi. Kanka karami haka ba zai ya karba wannan ba. In ka Wannan yarinya. Wannan ne zaki sai tafi karbu mu kin san me muna sa yi a Ibadan. ko ma me kake sha wannan tafi karfin Eh yarinya kenan. Wannan ba shashan talakawa bane. Wannan daga Colombia ne ba Ibadan ba. Ba Colombia ba. Ko chamu chamchan ne. Kin ga Ibadan muna san burkutu. Muna san fami. Muna san solution. Ba abunda hakota muna sa ba da bring tikita muna kai ba sai wannan oda iblis ne ko wannan ko oda menene. Ko kyan. Ko kyan ce. Oda ana ya kai sayar waje. Ita ce. Kire me aiki ma wannan Mai tsada ne wa. 500 Mai karfi ne wallahi daga Colombia ne. 500. A gidan uban wake kina satin agwagwa zaki samu 500. Ai ba ni na kawo ba boss ne ya kawo. A dama sai dai wannan a garin su ne ana yi dama yi. To ya kare na mun hankali. A dan ba mu mamutan. Ka ina tambaye shin ya ce a baka sai a baka. Akwai karfi ba wasa bane fa. An kwana mana karfi mu to muna da karfi. Ka bashi ya dana. A bashi? Eh. Ta haka ce yanda kace haka. Kadan kawai zaga dana fa. Kidan yayi kidan da yawa. Wannan yayi yawa mana. Yayi yawa fa. Yayi yawa. Da yawa ne muna sa mu wannan. Mu zuke burkutu gala hukuma ba mu. Ci gaba da takun mutumi na. Wannan fa caji ne daura mu ci gaba da zuciya ko mu caji ne mun ga mai dama ta saba da burkutu wannan ba burkutu ba ce ta kaje ka har uwar take kai walido gaskiya baka da kirki wallahi ka duba inda ka haukata mun da aboki ba ni ba ne na ce mishi ya sha mana kai kace sha mana ba kai ne ka bashi I'm all about my
fucker, yeah.